alƙawari a kawo ya bada ne
kurciya idan Allah ya gudun sa za a yi tankiya. Barista na Bauchi gwamna. Dawo kai takara. Ga tattabara a gefe ya zamu kurciya. Idan Allah ya yi batun sawa za yi tankiya. Da farko Allahu Rabbu mai da baki fari cikin shikima zuljalal kyautarsa guri yayi mulki ya wahabu sannan da suka bari yayi jemaku kamar su tilo da su wuri ya hanka ka wake a kirjin sa zamfari ya gaji tudu zuljalal sannan da magangari sai koshi ya jiga ta sannan ai marmari mai mun jaye ta wada mai lam da sa hakuri sanda ga wani ya shanshani ya yi hallari mai la'azar haddare da hanzi da su zahiya. Barista na Bauchi gwamna. Dawo kai takara. Ga tattabara a gefe ya zamu kurciya. Idan Allah ya yi batun sawa za yi tankiya. Dama na san cikinsa tsire da kuli-kuli ga gwamna mazan kwarai da kyauta da farin hali su kuwa ogansu babu kyauta da bakin hali dubino ƴaƴansa dole kause da su killili MAC ya fi su nuna kyauta da farin hali barinsa na gwamci gwamna kuma kai gaskiya Ubangiji Allah ya dawo da kai kujerar ka gwamna. kai takara. Ga tattabara a gefe ya zamu kurciya. Idan Allah ya yi batun sawa za yi tankiya. Baya noma a shaki zago tuni na gani MA fi ka nuna kwazo da farin jini wace ayon ko idan ta kau an fita tsanani barista ya yi ayyuka na kula na gani ga gwamna na a gehe ya zana bugon gwani barista mu zangwaron mu dodo a wajen wani rashin nutsuwa ni da dalikan za ta yi tsanani yara ku ki bauchi banda cuta da su murniya. Barista na Bauchi gwamna. Dawo kai takara. Ga tattabara a gefe ya zamu kurciya. Idan Allah ya yi batun sawa za yi tankiya. Barista din a can da kwazon shayin kuro ya dan saki dan gidanmu in kama gidan aro mata ku yi ado da gazal da awarwaro mu dau mai kauri mu gyala wancan yayi zarraro ga mai tafiya a bani jaka na mudan karo hakin ka gida da rafi da su gwallaro Muhammad dan garba dole ganga ta yi gwallalo mai da maza na gwamna mai san ai gaskiya. Amin mal Alhaji Muhammadu Gwalalo na mai jin daɗin zama da gwamnan Bauchi. Ga tattabara a gefe ya zamu kurciya. Idan Allah ya yi batun sawa za yi tankiya. Da kindirma a gehe ba za mu bi koko ba cewa magauta na yamma ba su kai su kibar shi ba da yamma mun rike shi ba za mu bi coge ba don kuwa mun san halinsa ba za a yi bauchi ba burin oga a gyara ba wai a yi coge ba ba tare kuɗi ya zo ya sata ya yi baya ba ba burin gwamna yamma ya kwashe kuɗi ba burin da yake ya daina cuta a yi gaskiya. Emiye masoyan mutanen Bauchi. Dawo kai takara. Ga tattabara a gefe ya zamu kurciya. Idan Allah ya yi batun sawa za yi tankiya. Duk wani mai son ya dinga shara ya buzuziya. Ya siya gidan Duk mai tsafta. kaunar ya lashe zaɓe ya yi gaskiya. Ga tsakuwa ta jiga ta kauce ga bakiya. Allah da ya yi mishi ka kyauta ya yi kariya. Zaben mu na fari gwamna kautin tuni ya biya. Mai tuka ciwon garin mu kauya sai musiya. Wanda yake son kunu tukun kar ya gina miya. Mai noma gida da fari ya za a yi gurjiya. Barista na Bauchi gwamna. Dawo kai takara. Ga tattabara a gefe ya zamu kurciya. Idan Allah ya yi batun sawa za yi tankiya. Kada ta macen da faruwa yansa cikin ruwa banda kusa ta gefe zaki gaguwa sai na tara ko ina tukun sai na sako ruwa ga waka ta gwamna yau ta fita sabuwa da shan